Alo? Yaya Haidar, wai me ka ɗauke ne da ni da dangi? Ban gane ba kamar ya. Yanzu lalacewa ta har ta kai Haidar wai ka ɗauki waɗannan ƙasƙantattun kayan ka kawo min in saka a ranar dina na? Yanzu wannan kayan ne zaki ce bisi ba. Wannan kayan kisan iya ma kuɗin da ɗauka na. Dama ka shirya ka wulaƙanta ni ne ka tozarta ni a cikin idon mutane. To idan ba tozarci ba, sai fa da na faɗa maka ka bari za mu siya kayan nan da kanmu. Shi ne za ka ce in bari za ka kawo da kanka, ashe waɗannan ƙasƙantattun kayan za ka kawo min kasa ana ta nuna ni a dangi? Yanzu wannan kayan ne zaki ce bisi ba. Wannan kayan kisan iya ma kuɗin da ɗauka na. To ke yar gidan uban wace ce zaki ce wannan kan ba za ki sassa? Wallahi Haidar akan waɗannan magana kayan sai dai a fasa ɗaura auren nan. Kuma kar ka taɓa tunanin da wasa nake maka. Ke dakatar lake. Wallahi a yau wannan auren da za a ɗaura shi sai dai a ɗaura maka da wata amma ba da ni ba na fasa. Ki daina yin auren ni ma na fasa. Ki daina yi. In ki el halakci ki daina yin auren. Sakara da bisa aikin gaba. Kin sai iya ma kuɗin da ɗauka na kashe wannan aka so na kayan. Soyayyar ka ce ta ce ne na ƙara maka bayani wanda buri sai ka sani iya haka yayi ka